Dan 5,000 ku kana yi a ji a daure shikenan baba ya daidai ana na gode maka taya mana ya ba mu da ka jawar kwalaba Allah ya uban ma'azu
tukunyan mari sana gaba sana halin gaba dan da yi ubara ne ko ba kowa na gode mata alhaji haka ne wallahi shine in ka je Kamaru wallahi shine in ka je Togo wallahi shine shi kadai ne na gode maka Alhaji Musa ba duk wannan mutum da ya gode ma na gode maka Alhaji Musa zamani ko kudu ko arewa wallahi ta jahor kura in ka aiki abin duniya irin ta jahor kura yaro ba ka sunan jahor kuma ba ka sarauta sarki da daga kuma da takobi sai kai jahor ba a shiga fili madambata a shiga fili ba ma so dan kallo iya haka ake sai da mutum shi ya mai da rinjiya mata na ɗauke ta da mutu a
Allah wani layi a daidai ne sai zuwa maka a daidai ne kuma gwamnati a daidai ne ikon Allah a daidai ne amanar amasa a daidai ne sai an kama kudin naira ɗaya sau $1000 Allah ya kawo Allah hakan mai gida na maganin kuka na idan aka tsohon soja maganin tsohon soji da gida kamar na basu tsaya bige ka Allah dan mabata da yawa mata na babba duk za ku kuka ta sare ha saboda mun ga na bibiyar saboda mun ga na bibiyar saboda mun ga na bibiyar ka tana ga kudin da za a da ni ko ce da ga kudin naira da zai $1000 Abba ba na son damben dare, ba na son damben kokowa, ku haya yanzu a yi dambe. Ba za a mun coge ba, dambe nake so a yi. Idan aka mun damben da bai mun ba zan ba da kuɗin ba, don na santa. Ba kokowa ba runguma, mai rabgon bara ya yi kaya kawai, a fito a ɗaure kawai. Ga baza nan an kawo muku, damben kuɗi ne dole a sa baza. Shamiki, na san damben ka da kai da uba, na san bacaccen damben da ake yi, amma bari wannan za ta kare da wuri ku shiga. So Abba da su fara, damben su ƙararre ne da wuri, wancan ne ake turnuku. A fara wannan. Shi kenan ina damben gaba. Ka san ba ma so ƴan kallo suna korafi. Yau nan kuka na Oga Hassan, ga su ga bagoburi amanar. Abba shagaban mutum na gurbin shi ne bangaren arewa a dawo lafiya. Na gode maka mai kayan gwari Abubakar ya gode sai godiya na kai maka babba kaso waɗannan kariya ta babba. Na gode bawa sai waɗannan kuma ya biya ta, na ce mashi shidda ya ɗinka, na ce takalmi da wallahi ya biya waɗannan babba. Ga gaba nan dai mai kari na jahiyar kura da aka shagaban mutum da ƙulƙuli a sai dai a nemo suna. Shagaban mutum shi ne ɗan tashin gidan na kullum sai ya kisa, kullum sai ya rage sa. Ga gaba nan dai mai kari na jahiyar kura, ga gaba nan dai a dawo lafiya, don nan kuɗi ne ba ce ta ba gudu. Ga gaba nan dai dawaki mai fata dawaki fatar kudi dawaki nama ya sai a fili ya rufe dangar alkiyama shanu a zaman safi laraba Allah a sarkokin jini jigawan nama wani ya yanka ya sai mota wani ya yanka ya gina gida wani ya yanka da gudu ba shi ya kuri shi Allah kiyaye
na gode maka da waki mai fata Abubakar ya gode ha har yanzu ba ni labari fa mai kalli na jahar kuya daga bangaren kudu a Kano ma da nake sa aidan mana wallahi ga gaba na dai an da shafa dan mutum na kulkuli shine bangaren arewa mai kari ko mai kai ne kai ko mai kari kai ko kari ka ba mu da kulkuli shine da wani gidan da shine ta sanna kai ko kari ka sanya mashi da masu kudin sa a yan ba mutuwa ba ya duk wanda ka tashi ba haɗu ƙaryar ke yi da ce riga shi bane ga gaba na dai rashin haɗin bature cikin nan mana mana kai wallahi cikin nan mana rashin haɗin bature shan haɗin bature na alama da yaki ɗan majalisa ya kai ne kafuwa bana kai kana ce kashi na ina bai wuya ba kana ce kashi na ina bai wuya ba cikin nan mana wallahi ga gaba na dai naira 5,000 don wannan na gore maka yalo bari sa kula Allah ya ne da waki mai fata da waki fatar kudi da waki Abubakar da gani ba ina kala na malam Isa ya guda mai kala na ma chale da yawa mai kala na malam Isa ga Abu dan wa Abu mai waka na gore maka mai kala na malam Isa garba ya ba maka girma ta ya ne wai kai kamar kamar hannu shi ne magana gidan mai da gana da mai inda da fara kariya abin sai sai wannan gari da ta kai ana da wani ne Allah ya ka da mai ne ma kuma wa kana shagowa take da ruwa ya gudu kama da kama kudi ne ya bai sai guda kalli kudi ne amfani da ka ta ba mu kudi ne da 500 inda ne da ba ka da abin daga daga na ba kai ka ga mutum ne na gudu ne ba shi da mu shagaban da kiri da kogulo ne bai kai ya ba da kai ya ne bai ya uban da kai ne ka ne ne na gode maka ne inda Abubakar ya gode ko godiya ne kai mahajiya ne karamai tun da wani kuma da ba karamai a sai ba ce to ba ce to dan ba kudi ne wallahi dan kudi ne ba ce to ba karamai ba sai ke Allah da kai da sai ya fita kuma su da kudi da wanda sai ka zo ba dan kudi ne cikin nan mana wallahi cikin nan mana duk wanda ya fa zai kawo saboda ni na gode maka karaba abu ya gode garba ran Abubakar mai waka dole bari da kona Allah ya ne ashe kai aka mu da nan kai da hana fi ta Allah ya ne wai har yanzu wai haka sai hada mutum da kudi ya ne hayda hala ku ya Alhaji Musa ce salatin mu daya kan yi uku ne ana akwai ma dambe
sai a zagaya da shi haka doka yake yawa in kuma za a ja ma ka dawo to a to wallahi to shi kenan sai ka koma amma ba haka ba sai a zagaya da shi haka take ai kowa ya san haka gaskiya duka ne da gangan ya kai yaya nake wani yanka ya sai gida wani yanka ya zama karwaki wani kuma da yanka sai yanka da gudu ba shi ya koro shi na gode maka da ya kuma fata fatar kuɗi ka bani albarkacin dogon sanko ka san ko san da gore shi ka sai mashi wani ko wani annabi da na sha'amanu wani ko su makafari da in ji abu da wani abu mai wata da mu na gode kai yaya nake yaya ne nake sun jafan kuma shagaban da tuni na kulkuli shagaban da tuni na kulkuli shagaban da tuni na kulkuli ne na gode maka da waki mai fata fatar kudin da waki na ya ba maka girma na gode gaban saka na kai ai sun buga gaban saka nan gaban shi ai tuni da kai da aka ce a koma to tun da har ya samu ala da an kowa tuni da kudi shi ke na sa rawan kudin ku ai sun da su ake aiki kawo da kai cikin kudin mutane ne ba ka kayi nan kai rike dubu biyu kudin kudin ai gaban mutum wani da wace shagawa ne ne shagawa ya kawo mai shagawa ne ne wannan shagawa ne kai kawo mai shagawa ne ne ai ka ji matsala ce su shagawa ne ne da biyu na girgin kada sai an sami Shagon boka.
sanda na kuɗi naira ɗaya sau 500 a cikin 500. inda ya dige wa ne na ba ka daura ni to idan ne ko ka fara kariya ne ka wallahi idan baka idan ne ko gobe ba kudin mota ka koma dan da nake so kai garba ya yi ba a maka girma na gudu sama ba ala na mai yawo kora zaki ina mai bataliya Allah ko wai na awala mai layin na awala ka fi masa ba layin na awala na gode maka mai kame layin na awala na ba a maka girma dukun na awala hayya ina mai ya gode kane layin na awala garba ya yi ba a maka girma na gode maka ba ko ba ka masu na garba abu ya gode ina da wasu ne ba ta da waki na gode maka da waki mai fata garba ya yi ba ma sannu da waki a ci nama a buge kuda ko arotawa a ci nama da lagarba ya gode sannan ba kana da garba ya yaba a maka garba abubakar ya gode har gode na kai maka mai kano lawar na awali tsakanin mai karfin yalwa daga kai haka za a yi haka za a yi ka za a je da shi
da kudawa su boka ne suka faɗa mu kuma Allah suna da suna nan a hanya suna zuwa mun fara da koke nan har azumi da yardar Allah kuma ran sallah ma da mu kafa shi da yardar Allah na gode maka ba ko da ka ba ina mai Kano na awala garba ya gode ma bare na ga da halin girma na gode ba mu ga Allah hana Wow.